الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه اللهم لا هادي إلا من هديت ولا ضال إلا من أضللت فنسألك اللهم أن تجعلنا من الهادين المهتدين ولا تجعلنا ضالين ولا المضلين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يوم مسلمي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina son zan bude wannan jawabi da zan yi da wata aya ta alkur'ani da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa inna allaha yudafi'u anil ladzina amanu inna allaha la yuhibbu kulla khawanin kafur, da kuma ayat da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wallahu a'lamu bi a'daikum wa kafa billahi waliya wa kafa billahi nasira. Sadaqallahu alazim. Zan biyanta da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama da yake faɗa, yana ruwaya daga ubangijinsa tabaraka wata'ala a cikin hadisi kudusi da yake cewa Allah tabaraka wata'ala yana cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Salaka rasulullah sallallahu alaihi wasallama fi riwayati an rabbihi azza wa jalla tabaraka wata'ala. Bayan wannan ba isi ko dalili a cikin yin wannan magana, kamar yadda na jawo wannan aya ta farko cewa duk sanda aka taɓa wani bawa na Allah, duk sanda aka ci mutunci ko aka taɓa alfarmar wani bawa daga cikin bayan Allah, in kowa ma ya bari Allah ba zai bari ba, domin Allah ya ce shi ne yake tarewa dukkan mutanensa, duk waliyansa, duk muminansa, in an taɓa su Allah shi yake tare musu. Inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. Kuma ya ishe mu faɗin da Allah ya ce wallahu a'lamu bi a'daikum, Allah ya san makiyanku kuma shi zai tsaya muku kuma shi zai kare. Ba a taɓa ganin mutumin da ya tasawa bayan Allah ya kare lafiya ba, ko Allah ya kyale shi. Zai iya ɗaukar lokaci mai tsawo yana faɗin abin da ya ga dama, yana taɓa mutuncin bayan Allah, yana aibata su, yana gaigaya musu magana, amma daga can ƙarshe, domin Allah tabaraka wa ta'ala baya bari, Allah baya bari, Allah yana jirkintawa amma baya bari. Wa ma kana rabbuka nasiya. Allah baya mantawa kuma baya bari idan an taɓa mutanensa. Har Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa wala tahsabanna allaha gafilan amma ya'malu zalimun. Kar mu zaci Allah ya ɗauke kai ne ga abin da azzalimai suke masu cutar bayan Allah. Ba isi a cikin wannan magana, dalilin da ya sa muke wannan magana, kwanan da muka gani a media abu yana yawo, wani mutum wanda ake masa lakabi da ko mai kwano ko mai kwanuka, wato ya ji daɗin zama kuma ya ji daɗin shewa da yaransa suke masa, ya fada akan ɗariƙar tijjaniya da shugabannin ɗariƙar tijjaniya ga baki ɗaya, har ta kai yana aibata 'yan uwansa ma akan wato alhini da suka nuna don wani shugaba daga cikin shugabannin tijjaniya ya rasu, wanda shi yana ganin cewa ai duk wani batijjani ma in ya rasu mushriki, ya rasu kafiri. Wannan masu wannan magana ma ta zama tsohuwa a wajensu, ya zama tsohon yayi. Su kansu da yawansu sun tabbatar da cewa kuskure suka tafi a kansa, da yawansu sun daina. Shaksiya a addinin musulunci irin na Najeriya, mutuntaka shaksiya irin ta Maulanmu Khalifa Sheikh Ishaq Arabi Khadimul Quran, a ce har wani mutum zai iya fitowa ya faɗi wata magana dangane da wannan babbar shaksiya da Allah ya mata baiwa, Allah ya mata girma, Allah ya mata ɗaukaka a iya zamaninka, a iya kallonka a wannan lokacin namu na yanzu, ka samu wanda ya tsaya a ƙasa irin tamu dinnan, ka samu wanda ya tsaya da hidima ga alƙur'ani, hidima ga mabota alƙur'ani, hidima ga addinin musulunci ga baki ɗaya, hidima ga bayan Allah, kowa da kowa, har masu aibata shi ma bai kula su ba, har masu itikadin cewa ma shi ma ba daidai yake bai kula su ba,
duk taimakonsa ya hada hadda su koyi da annabinsa sallallahu alaihi wasallam. manzala sallallahu alaihi wasallam an yi ruwaya cewa yakan an yi yanka a gidansa hattuna wa masu rabon naman yake kun aika makocin ko ba yahudan nan, kun aika makocinmu ba yahudan nan kuwa. Wannan koyi shi khalifa ya dauka na cewa kyautarsa bata bambanta kowa da kowa ba, da maki da masoyi da na nesa da na kusa, kowa da kowa yake masa. To har 'yan uwansa ma waɗanda yake musu wannan sun yi alhinin rashin shaksiya da mutuntaka irin ta halifa, amma wai shi a nashi tunanin, shi a nashi haukan, shi a nashi wato ba na son kira abin da wa'azi domin ba wa'azi ba ne, har ya iya buɗe baki. Duk ina tarbiyyar da Allah ya yi masa na cewa ba ma mutum malami ba, ba ma mahaddacin alkur'ani ba, ba ma dattijo a addinin musulunci ba, kowa a duniya ma Allah ya ce wa ƙululin nasi husna. Ya zama da bakinku ku koyi kyakkyawar magana. Ina riko da sunnaka, ina ka baro hadisi manzala sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la tasubbanna ahadan, kar ka zagi kowa. Koyarwa ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam, ladabtarwa ce ta annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka zo kana fakewa da sunnan manzala sallallahu alaihi wasallama, kana yaƙar ma'abuta sunnan manzala sallallahu alaihi wasallam. Idan baka san halifa isa karabi ba, Allah ƙara masa yarda, na farko kamar yadda ka san shi dattijo ne a addinin musulunci. manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce man shaba shaibatan fil islami kalat na hunurul yawmal qiyama. Duk mutumin da ya yi furfura a musulunci to ana ba shi wani certificate, wata shaida ta musamman ranar alkiyama da zai bambanta da ita. Dattijo ne a addinin musulunci, banda matsayinsa na musulmi na cewa al-muslimu man salima al-muslimuna min lisani min yadihi wa lisani. Musulmi duk shine wanda musulmai suka kubuta daga sharrin bakinsa, suka kubuta daga sharrin hannunsa. Da zarar ka tabbatar musulmai suna tsoron bakinka, to ka tabbatar da cewa baka daga cikin musulmai cikakku, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi na kirki, cikakken musulmi shine wanda musulmi suka kubuta daga sharrin bakinsa da sharrin hannunsa. Manzala sallallahu alaihi wasallam ba a hadisi ɗaya ba a biyu ba, a littafan Bukhari da Muslim, manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ce wa ɗan uwansa musulmi kafiri, to kafircin ya koma kansa. Duk wanda ya ce wa ɗan uwansa musulmi kafircin ya koma kansa. Kalmar ba ma kafirci ba, shirka. Ka dinga jifan bayan Allah da suke da tsarkin nasaba, suke da tsarkin rayuwa, suke da tsarkin tarbiyya, da musulunci ya yi alfahari da rayuwarsu. Allah ƙara halifa yarda, ko shi ya dawo yanzu aka ce ya faɗi adadin masallatai tsakanin na juma'a da na salawatul khamsi nawa ya gina, ba zai iya sani ba, tun da ginawa yake ba tare da adadin ya burge shi ba, a ginawa yake don musulmai su samu inda su yi sallah. Ba mai iya ce ma halifa yanzu masallaci guda kaza gina a nan Najeriya, a nan Kano, a Najeriya, a Afirka, a duniya ma gaba ke da. Ba inda gudunmuwarsa ba ta kai ba. Duk yadda kake, inda kai musulmi ne mai kishin alkur'ani, wanda ya imani da alkur'ani, wanda ya da alkur'ani, in ka samu labarin halifa isa karabi sai ka ji kana kaunarsa, kana son shi, kana girma shi, saboda yadda yake girmama alkur'ani. Bai gaji komai ba a gidansu sai alkur'ani. Duk kasar Hausa an san mahaifinsa, an san makarantar mahaifinsa akan alkur'ani. Alkur'anin ya haddace tun kafin ya balaga, amma baka taba ganin mahaddacin alkur'ani da yake girmama mahaddata alkur'ani irinsa ba. Komai kankanta yaro, namiji ko mace ne, in aka zo da shi gaban halifa aka ce wannan ya haddace alkur'ani, sai halifa ya bashi kulawa ta musamman. Baya ta kama ainihin na haddace mai zai nuna a, sai ya bashi wata kulawa na cewa wannan dan uwansa ne, wannan ya cancanta a girmama shi, wannan ya cancanta a mai hidima.
duk inda wata tsangaya take, in kana son ka ga fushinsa to ka gaya ka kawo man labarin cewa an ci mutuncin ma'abota alkur'ani saboda kishinsa da alkur'ani. Duk inda yake har ga alkur'ani yake, bakinsa baya shiru daga karatun alkur'ani duk inda yake. To duk mutumin da yake ganin girman alkur'ani, duk mutumin da yake da wato alkur'ani a zuciyarsa, in ya ga halifa sai ya girma shi, sai ya mutunta shi, ko baka gan shi ba in ka ji labarinsa sai ka mutunta shi. Wannan ta sa har Allah ya mai laƙabi da khadimul qur'an. Duk abin da ka ji an sunan da aka ambace ka, ba a ambace ka da wannan sunan ba sai da Allah tabaraka wa ta'ala ya yadda a ambace ka da wannan sunan, aka sa masa khadimul qur'an, wanda duk duniya tana wato girmama shi da wannan sunan. A lokacin a bakinsa muke ji ya gaya mana, kuma ba wai shi kadai ba, aka yi abin da mutane da yawa daga cikin shehunanmu da malamu sama da mutum 20 ya tafi da su aikin haji. Suka je suka yi aikin haji a Madina, suka game da shugaban ƙasar Pakistan, suka gaisa. Da ya ga kwarjini irin na halifa, ya zaci shugaban wata ƙasa ne, sai ce ko zai gabatar mai da kansa ya san shi. Shugaban wace ƙasa? Ya ce ni ba shugaban kowace ƙasa ba ne. Ya ce to kaiwa? Ya ce ni almajiri ne. Ya ce almajiri kamar ya ce amma 'yan kwanan almajirai suna kirana da khadimul qur'an. Ya ce wannan sunan ban taba ji an kira wani da shi ba, kuma na yi wa Allah godiya da Allah ya haɗa ni da khadimul qur'an a raudan manzala sallallahu alaihi wasallam. Ya ce saboda girmama alqur'ani ina gayyata ka ƙasata, ka zo ni ma in hidimta mai hidimta alqur'ani. Duk da malaman Kano halifa ya ɗauka a jirgi aka tafi, shugaban ƙasar Pakistan ya girmama shi, ya gabatar da shugaban malamai, saboda cewa ga bako ya yi wanda aka yi mai kirari da hadimin alkur'ani. Kuma duk yadda ka kai ga wato ƙinsa ko kuma rashin sanin tilar ka ban mai wannan sunan, domin baka da wanda za ka kwatanta da shi a wajen hidima ga alkur'ani. Ya kana cewa kai musulmi ne amma kana aibata ma'abuta alkur'ani. Mutumin da ya zauna ya haddace alkur'ani, ya haddatar da 'ya'yansa alkur'ani, ya rike ma'abuta alkur'ani, ya ciyar da su, ya shayar da su, ya ba su wurin zama. Duk inda ake karatun alkur'ani, duk inda ake musabaka alkur'ani, duk inda ake wata tsangaya daga nan har Maiduguri, ka tambayi ma'abuta alkur'ani za su gaya ma waye halifa Isa Rabi. Ya fi karfin ka zauna a fadarka ka ce bakinka zai buɗa kuma da sunan wakilcin musulunci ka aibata shi. Ba muna kare shi bane, Allah ya ishe shi, kuma Allah zai kare shi, kuma Allah zai hukunta ka. Amma mun yi ne wannan don mu nuna cewa yana da masoya, kuma in rashin sani ne yasa kai wannan magana, muna sanar da kai kowa ya halifa Isa Rabi. A bangare daya muna kira ga gwamnati. Mun sha ji a cikin kwana biyu sai mu ga an nuna a talabijin, ko mun ji a rediyo, ko mun ji a media, wani mutum ya saki baki ga shugaban kasa ko gwamnawa ne, amma hukuma ta kama shi, an ji an laftar da shi, har an dawo da shi ma yana cewa wallahi bai san da ya tuba. Yanzu shi kenan hukuma ba ruwanku da na Allah sai naku. Idan an taba na gwamnati ku yi magana, in an taba na Allah ku shiru. Babban mutum, jagora, shugaba, mai jama'ar da ba a san adadinsu ba, wani ya zauna ya aibata shi, kuma ba ma shi kadai ba, ya jawo sauran duk malamai, ya jawo duk tijjana ma, ya nuna mai shirkai ne gabaki ɗaya, kuma duk wannan bai kai ma a gayyace shi ko a ce me yasa ka faɗa. Wataƙila da gwamnan garinsu ya yi wannan zagin, washe gari za a ce hukumar tsaro na kiransa. To abinda muke jin hankali a kansa, inna Allaha yudafi'u anil ladzina amanu. Allah shi yake karewa waɗanda suke mu'minai. Idan ya zama na ku naku kuka sani kawai, in an taɓa naku shine za ku yi magana, to Allah ma nashi kawai ya sani. Allah zai turo waɗanda za su taɓa nakun, kuma Allah ya kyale su. Amma in kuka nuna wa Allah biki, kuka nuna wa Allah kishi,
an taba naku kun yi magana, an taba na Allah ma kun yi magana, to Allah za ku samu Allah inda kuke son shi ma duk ran da aka taba ku to zai yi magana. Amma bai kamata a ce sai an taba na gwamnati sannan hukuma za ta yi magana, amma na Allah za ka iya taba shi kamar duk abin da ka ga dama, hukuma ba za ta yi magana ba. Yana da kyau ya zamana ba sai duk wanda aka taba, inda aka ce wannan shugaba ne, to yadda in an taba shugaban gwamnati ma za a yi magana, an taba shugaban addini ma mu ji gwamnati ta yi magana. Muna fata wannan mutum abin da ya faɗa mun tabbatar da ma dai Allah ba zai kyale shi ba. Allah sai ya bi kadinmu ga baki ɗaya, mu kan mu Tijjanawa da dukkan wanda yake masoyi ga halifa da zuri'arsa ga baki ɗaya, irin cin zarafin da wannan mai kwanan ya yi mana. Muna neman Allah ya bi mana haƙƙinmu a kansa, sannan kuma muna jan hankalin hukuma na ita ma ta nuna kishinta don ta'arraf ila Allah fi rakha'i arabka fi shiddati. Idan ka nuna ka damu da Allah, Allah sai ya damu da kai. In ka nuna ka damu da na Allah, kai ma Allah sai ya damu da naka. To Allah ya fahimtar da hukuma a cikin kwabar bakin irin waɗannan mutane don mu zauna lafiya tsakaninmu da junanmu. Allah ya hana mu zagi dodoma, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbullaha adwan bighairi ilm. Allah ya hana mu zagi dodo, ya hana mu zagi kafirai, ya ce kowa wa qulu lin nasi husnan. Ballantana ka zo ka samu jama'a, shugabanni, malamai, mahaddata alkurani, masu hidima ga alkurani da addinin musulunci, ka faɗi duk abin da bakin ka ya fito da shi ka faɗa, kuma shi kenan kamar ka zagi kanka. Ba mai ce ma dan me, ba mai ce ma me yasa, ba mai ce ma zo mu ji, wanda bayan dokokinmu na ƙasa duk sun hana wannan. Muna jan hankalin hukuma, idan ba mu kiyaye Allah ba mu zai kiyaye mu ba. Ihfazillaha ya faska, ka kiyaye Allah shi ma Allah zai kiyaye ka. Yanda zaka kiyaye Allah, ka kiyaye ahalinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa mahaddata alqur'ani sune iyalan Allah, ahalin Allah. Mahaddata alqur'ani sune ahalin Allah. To in ka kiyaye wa Allah ahalinsa, shi ma Allah zai kiyaye maka naka ahalin. Allah ya kiyaye mu. Allah ya mana maganin waɗannan miyagun mutane. Alhamdulillah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.